To jama'a, Jaruma Izzar wadda kuka fi sani da Nafisa a cikin shirin Izzar ta bayyana cewa ita ba budurwa bace a wata tattaunawa da aka yi da ita. To masu sauraro ku gyara zama, in kai sabo ne dan Allah a cikin wannan channel ka danna mana subscribe ka kuma danna mana alamar liking. Kuma ma a tattaunawa da aka yi da ita ta bayyana cewa tana da yara. To jama'a, kuma Jaruma ta bayyana cewa shekarar ta 2 kenan da shigowa masana'antar Kannywood, dan da farko da waƙoƙi ta fara. Fim ɗinta na farko shine nan Izzar, inda Allah ya taimake ta kuma ta samu ɗaukaka sosai, inda wanda suka daɗe ba su samu ɗaukakar da ta samu ba. Sannan kuma wasu mutanen suna tunanin Jaruma Izzar wadda kuka fi sani da Nafisa a shirin Izzar tana shaye-shaye, amma Jaruma ta bayyana cewa ita ba ta wani shaye-shaye. Suna tunani saboda wasu ɗabi'un da take bayyana a cikin bidiyon. Ta ce kawai abinda director ya faɗa mata shi take yi, shi sa mutane suke ɗauka kamar tana shaye-shaye. To jama'a, ana muka kawo ƙarshen shirinmu. Da Allah in shirin ya muku daɗi, ku danna mana subscribe, ku kuma danna mana ƙararrawa domin da zarar mun ɗora shirinmu zai anta a cikin wayoyinku. Mun gode.